hutuwa da na yi zan yi tsokaci ne a game da wannan matsala ta Mali wanda a jiya na ɗan kawo ta shar saboda na ce matsala ce wadda ba na so in tsoma bakina a cikinta saboda muna cikin alaƙa ta haɗaka na IAS kenan bai kamata ba mu rika katsalandan a cikin waɗannan ƙasashe 'yan uwanmu wanda muke tahiya tare. Saboda ana tahiya tare duk abin da ka gani wanda kamar na mai kyau ne ka yaba ka wannan amma in akwai wasu matsaloli to wataran banni yawan shiga abin da ya shahi Burkina ko abin da ya shahi Mali. Abin da ya shahi ƙasar mu Niger ita ce in na gani nake hutowa sai in ba da shawara kuma hallo in yi nasiha zuwa ga 'yan uwana na Niger a game da irin ababen da za su kawo baraka ko waɗansu ababe da za su kawo matsala. Wannan shine ni matsayata. To amma tun da muna cikin haɗaka in wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan ta samu matsala to duka za ta shahi sauran ƙasashen waɗannan wanda muke wannan fashin baki ne zai yi na siyasa yanzu ta IAS. To yanzu Mali an samu matsala. Yanzu matsalar nan ta Mali tana iya shahwal mu. Tana iya shahwar duka wannan ƙasashe na IAS. To a cikin wannan matsala da ta faru tsakanin wannan shi Shogel da Hasimi Goita ni ba zauwa ba zan yi anan in yi ni ne avoka qui a raison ou qui a tort. Non, c'est pas mon rôle. Voilà. Mu role kin mun ga baraka muna nema ne a samu a shayo kan al'amari. Shi yasa a jiya nace tunda shugaban kasar mu General Abdulrahman Chani shine wanda yake lattijo a cikin su waɗannan guda biyu kin. Kuma iya da experience sosai na tahiyar da ayyuka na mulki da sauransu. Ya jima cikin wannan ruwa jikin kuma iya da suggestion da za a iya a shayo kan al'amarin kabin yayi degenere. Ni na san da wannan matsala ta Mali da jimawa. Muna tare da activist kinsu a nan Etats-Unis lokacin da aka yi kudeta a Niger da yawa daga cikin 'yan uwa na Mali na Burkina na Cote d'Ivoire wanda ma ba su cikin IAS sun kama mu tare da su muka je muka yi ta gwagwarmayar nan mun tafi tare da su hal ambassade na France mun taimi proteste na a kori sojoji na Faranshi sun taimaka mu sosai lokacin da aka yi kudeta Mali da Burkina sun taimaka mu sun yi tsayin daka kuma iya cikin abubuwan da yasa sai da yawo bata kama hari ba kenan ba za mu manta ba da wannan karamci da suka mu kenan dan haka dole za mu kimanta su kuma dole in wani abu ya shahe su na matsala mu ma ba za mu ji daɗi ba za mu fito mu nuna rashin jin daɗin mu shi yasa shugaban ƙasa Chani lokacin ma kasashen da ya fara tahiya da ya huta ya tafi ya gaida su ya gode musu ya gwada musu abinda suka yi ya ji daɗin shi kuma shine wannan abin da ake cewa karamci. To wannan shi yasa ni nake taka tsantsan a game da abin da ya shahi Mali da Burkina. Ba ni son in yi yawan tsokaci a ciki kamar katsalandan ne. To na ga ya boku de panafricanist wanda sun huto sun yi ababen ni da ban ji daɗin su ba. Personnellement, je n'ai pas été du tout content. Parce que nan ba parti pris za ka yi ba. Qui a raison ou qui a tort. Na farko in matsala ta samu abin da za ka yi ƙoƙari ka haɗa kan al'umma. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al zalika iftiga'a marzatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Duk a cikin maganganunku da kuke inji Allah ce ba su da alkhairi sai a cikin ababe guda uku. Ababen wannan guda uku shine wanda zai yi umarni a taimaka ma wani wanda yake cikin halin mawuyacin hali ko wanda zai yi gashi da suna zai yi kwansai ko kuma wanda in ya ga mutane akwai matsala tsakaninsu zai nemin ya sasanta su ba wanda zai haddasa husuma ba. To wannan Allah ya ce duk wanda ya ɗaya daga cikin ukun wannan da sannan Allah zai bashi babban lada shine aljanna madaukakiya. To wannan a mahangan nan zan tahini. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala iya kira iya cewa ya ayyuhal lazina amanu in ja'ukum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To wa'annan duka za mu tahi tunda mu fashin bakin da muke za mu ɗauko na siyasal irin siyasa wadda ake cewa politikin kuma hallo za mu ɗauko addini sai mu ƙara mata kwalliya. Ba za mu shiga ba haka ne da san rai ne abu ko ba haka ba. A komi ni a matsayina na musulmi zan iya ɗaukowa ko annaliskin zan iya ɗaukowa
wanda suke duka ayoyi na Qur'ani suke da alaka da irin matsalolin nan shi yasa revolution ne addini kamar na ce muku sa sai limit fa a bisa kan ibadat ku rika ganiya da wannan to yanzu a cikin wannan ita matsala ta Mali wane ne yanzu ya ci nasara wane ne ya rasa saboda Mali ce duka yanzu in wani abu ya samu 'yan Mali ne suka yi rasa wani abu saboda Shugel da shi da Hasimi suna completikin juna Shugel c'est un grand panafricaniste c'est un grand homme d'État que moi je respecte personnellement mais hier j'ai vu beaucoup de panafricanistes ils étaient sortis pour l'insulter l'injurier le qualifier de tous les mots le qualifier de traître il a trahi il a fait ceci il a fait cela to abu in baka san shi ba to kalka shiga cikin shi kakkai jump in shi yasa aka ce sai fata bayyanu sai ka je ka nemi kayi bincike ka ga ina ne in ya so kafin ka zo ka yi tsokaci shi yasa kuma wannan sai un terrain glissant raison pour laquelle vraiment je vais pas me mêler vraiment de cette affaire là a jiya ai na gaya muku na ce amma ban ni tsammani za a samu a sasanta tunda abin ya jima ba yau bane a fefare yan nan 2 ans tunda Shugel ya yi rashin lafiya ya tafi da ya dawo abubuwa sun saki voilà kuma me ya huddo Shugel ya zo yi magana beaucoup de gens le condamnent pourquoi vraiment il était venu ya exposer les problèmes en public da sauransu to il faut demander le pourquoi duka sai ka san menene ya faru kaka aka yi il faut pas aller vite en besogne pour dire qui a raison ou qui a tort non c'est pas ça c'est un problème qui a perduré je suis avec beaucoup des activistes maliens je connais ce qui se passe au Mali mais pour des raisons na ce ba ni shiga cikin wannan abin nake taka tsantsan ba ni shiga kuma wannan shine daidai to menene panafricanism haɗa kan 'yan Afirka kishin 'yan Afirka to waɗansu yanzu panafricanism kin ma ba su san ba menene kawai gani ake dai panafricanism kin yanzu waɗansu suna yin shi waɗansu de gauche waɗansu de droite mais vraiment je n'ai pas été du tout content des grands panafricanistes comment ils ont injurié donc Shugel Kokala Maïga. Je n'ai pas été du tout content, personnellement. Ça m'a beaucoup affecté, ça m'a beaucoup touché. Les gens, ils se sont pris par le coup de l'émotion pour aller les qualifier de tous les mots. Daman tahiya ta rayuwar duniya ana iya samun matsala. Haka ne, haƙori da harshe ma suna sabawa, ko ba haka ba? To yanzu wa ya ci nasara a cikin wannan al'amari na Mali? Horon shi ta ci nasara. La France a juré qu'elle ne va pas laisser l'AES réussir. Et maintenant, ça fait partie de ces plans macabres de la France, ce qui se passe au Mali actuellement. Raison pour laquelle j'appelle les Maliens à la vigilance et à la retenue et à tous les pays de l'AES et les panafricanistes. Il faut faire très, très, très attention. Diviser pour mieux régner, c'est ça. C'est comme ça qu'ils nous ont colonisés. Et c'est le même schéma qu'ils poursuivent maintenant pour arriver à leur fin. Tunda suna so su déstabiliser. Yanzu pour atteindre à Hasimi, il faut essayer de casser donc vraiment il faut créer une rupture entre Hasimi et puis Shugel. Et ils ont réussi. Ils ont réussi. Shugel peut avoir tort, Hasimi peut avoir raison, voilà, mais on n'est pas là. Tout ce qui importe pour nous, c'est la réussite de cette alliance. Raison pour laquelle hier j'ai dit je conseille donc le général Abdelrahman Tchani et puis Ibrahim Traoré vraiment d'aller voir comment ils peuvent vraiment essayer de résoudre ces problèmes. Mais malheureusement, la situation s'est métastasée. Donc, il n'y a aucune solution. Peut-être ça, c'est la meilleure solution. To muna fatan Allah sa wannan shine mafi alkhairi. Amma moi je conseille mes frères nigériens de ne pas se mêler. Et je sais, et j'ai confiance à nos activistes. Ce ne sont pas des gens qui se mêlent vraiment de ce genre de situation. Comme j'ai vu beaucoup des activistes maliens, il y a des gens que je connais, ils ont manifesté vraiment leur mécontentement. Comment les gens insultent Shugel, le qualifier de traître, ceci, cela, c'est pas bon. C'est pas bon. Yanzu, muna fatan Allah sa wannan shine mafi alkhairi. Mais déjà France sun samu sun yi penetrating sun shiga cikin Mali suna ababe da dama
Il y a beaucoup de choses cachées. Il y a des non-dits. Mais il y a eu problème. Et même si on va condamner Shogel, pourquoi il est sorti en public, il a vraiment exposé leurs problèmes, mais il ne faut pas aller loin, quand même. Il ne faut pas aller loin. Wannan shine, c'est le conseil que je donne vraiment à mes frères. Mais ni ban ji daɗi ba wayannan le panafricanistes nan da suka fito suka yi ta zagin Shogel suna gagga mishi magana da sauransu. C'est pas bon. Mun faɗa cikin tarko na horon shi. Mali tana da enemy da dama. Ya la France, ya l'Algérie de l'autre côté. Daga ciki kuma akwai waɗanda su suna da relation da waɗanda separatist kin da sauransu suna cikin Mali. Akwai ababe da dama wanda ni na san su, me na ce comme on est dans une alliance ba za ka shiga ka abubuwa ba. Mais ni dai vraiment je conseille mes frères nigériens vraiment de se méfier. Abu ya riga ya faru shikenan. J'ai appris, l'autre a été nommé Premier ministre, Abdoulaye Maïga. Donc, vraiment, je lui souhaite bon vent. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala l'accompagne. Et qu'Allah unisse les Maliens, et tous les Maliens, et que su dawo bisa kan wannan kwambakin. Kal wannan rupture king ta yi separe kin Maliens. Abinda horon shi take nema kenan. Abinda France take nema sun yi tatante. Daman tous les trois pays kun ga wannan sun yi ta esayi gashi da suna Ibrahim Traoré sun yi ta tentative na assassinat ma, ils n'ont pas réussi, mais jusqu'à présent ils n'ont pas abandonné. Au Niger sun yi ta fiye jikin su na abubuwa iri a kowane lokaci suka yi stratagem kin su, Allah ya iya taimakan mu muna samu muna warwarewa. Kuma shi yasa tun can ni nace ka ayi wannan forum national inclusive kin saboda na san iya ka matsala. Yanzu Mali me ya ka irin waɗannan matsaloli. Bayan forum kin akwai yadin shows wanda suka yi, yadin close da suka yi da sauransu da ababi. To duka shi ne, kuma shi premier ministre king il a été écarté pendant un long moment, donc des affaires, donc voilà, ababe sai ce bai sani ba, voilà. Wannan mutane da suna iya constat kin wanda suke bibiyar al'amura na siyasa na malikin da saura suna iya ganewa. Yayi error, iya error shi dan adam mai kuskure ne. Kullu bani adam khattan. Kowane dan adam mai kuskure ne. To amman abinda za mu yi ni anan ina taya yan Mali addu'a Allah ya sa wannan shine mahi alkhairi. Wannan sabon premier minister da aka dora musu, Allah ya taya shi riko, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan 'yan Mali, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi, amma kar su saki su ba da dama wannan abin ya zo ya raba kansu tunda deja division kin an fara yin ta. Shogel iya da mutane da yawa. Dolotur kote ga wancan tunzawa tankin nan ba a ƙare ba da ita. Za a zo a shiga wannan, France ta samu abin da take so. Yanzu jiya Macron kawai ya buga champagne kin shi iya sha da shi da Alassane Ouattara. Wace nasara? Su ne muke so mu ba dama su ci nasara. To don haka ni dai ina roƙon Allah ya kare kasashen waɗannan na IAS, 'yan Mali su haɗa kansu su goya ma shi Hasimi Goita baya 100 da shi da wannan sabon gwamnati ta Abdullahi Maiga da za a naɗa. Shogel ya ta ɗauki da taratkin shi ya zamana. Shi kenan a bashi mutuncin shi, a bashi duka abin da yake na girmamawa wanda ya ma kasar wannan. Wannan shine abin da zan yi a game da Mali. Tsokacin da zan yi kawai kiran da nake ga 'yan Nijar, mu dai kan mu shiga cikin wannan matsala. Musamman na san 'yan horar hulanmu da activist mu basu da wannan katsalandan. Memsurle radio waɗanda da suke zuwa Pan-Africanist da sauransu, ku fito ku rika irin waɗannan magana ta Mali a yi takatsantsan kawai. Voilà. Wannan shine ni konsaikin da nake badawa. 'Yan Mali kuma ina taya su addu'a. 'Yan IAS ina taya su addu'a Allah kare wannan IAS kin. To, suna ta kawo matsala saboda monekin wannan miyaka duka tana yiwa akwai wannan matsaloli da sauransu, ba yau ba suke aiki a bisa kan shi. Shogel ya yi aiki da yawa ila vraiment ila travailler, voilà, sun samu mai zantanta da sauransu. Allah ya ka haka shikenan kawai ayi addu'a Allah ya sa shine mahi alkhairi, kuma su 'yan Mali su yi taka tsantsan kan wannan abin yayi divize kin su. Me France bakake sun san yadda za su same mu. Les Français ils nous ont colonisé. Duk irin karatun da muka yi Nasara ya san yadda zai kama mu. Shi yasa kullun nake kira nake cewa mu haɗa kai mu kiyaye. To,
yanzu wannan abu da aka yi da aka ce za a zo a yi su ba daga bayan forum kin bane da suka yi na Mali da sauransu aka yi waya aka yi close aka yi wani ne aka ce kaza za a yi kaza za a yi to yanzu kuma hallo daga baya abubuwa suka fara kawowa matsaloli iri-iri kun ga magana da ne ko na ce mu kiyaye da aka tado wannan zancen ta ne a dakata yanzu mu ta tahiyar mu yanzu yan CNSP suna aiki gashi nan iya ci gaba yanzu inda an ka harka yan siyasa da saura aka shigo da su to da mun samu matsala kun ga kwanan nan wa'in suka fara kira to ya za a yi wane ne yanzu a zo a dawo demokrasi da sauransu duka mun san confusion kin nan za ta shigo to in confusion ta shigo kuma hallo shikenan wannan dynamism kin namu na revolution kin nan zai karye ne in ya so shikenan za mu yi nadama to Allah kiyaye to Allah ya kama Mali kwanciyar hankali Allah haɗa kan 'yan Mali wannan shine abin da kawai zan zo in faɗi ba zan ce ba wa yake da gaskiya wane ne baya da gaskiya abu ya riga ya faru kawai abin da za mu yi addu'a Allah ya sa shi ne mafi alkhairi wannan sabon gwamnati da za ta zo ta Mali Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta hi ita ta shogelkin da ta tahi alkhairi saboda ci gaban kasashen wa'annan na IAS to wannan ita ce shine tsokacin da zan yi anan ina gaida kowa da kowa ina muku fata alkhairi ina ƙara jaddada ƴan uwan mu activist kin mu ku shiga saboda akwai wanda suke activist ne na akwai wanda sai ƴan kamarad ya fito yayi magana a yau ya gwada mai kwantantaman kin shi duka da les activist la da suka yi kritiki kin shogel suka zagi shogel suka yi wani mi yace duka suna sun wannan kin su kuma abun bai kyau ba sun yi edekin mu shi wannan le kamarad la wanda nake magana diya suna sanin shi tunawa a sama yanar gizo ban kama sunan shi ya gwada mai kwantantaman kin shi ya ce haddan le pays de l'AES ya des gens qui étaient sortis pour insulter Shogel voilà Shogel il a beaucoup il a une base wannan aka kare turkin ne za ana Shogel traitor ne lashi ne kaza France za ta yi utilize kin wannan kuma kun gani wane ne zai nadama to Allah kiyaye ya ce akwai su cikin IAS wanda suka fito suna zagi suna abubuwa suna critiquer au lieu de réconcilier et ils vont mettre de l'huile dans le feu bai kamata ba to Allah sa mu dace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu